Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga kuma wani sirri ɗan kaɗan amma kuma mai bada mamaki kuma mai bada al'ajabi kuma mai kawo kwanciyar hankali, domin duk wanda Allah ya baɗa wato yana so ya ga ɗansa cikin ƙoshin lafiya. Sakamakon wasu mata Allah ya jarabe su da abin da ake ce makwainuka, wasu kuma su ce rurrutsa. Wato idan kana da mace wadda take rurrutsa har Allah ya jarabe ka da ɗa tana goyo ya sha wannan ciki yana ta bushewa, shine ake kira tamowa ko kuma shine ake kira yaro ya kanannaɗe dai shi ya bushe sai dan ciki rai. To abinda za ka yi a karamakallahu sai ka yi ƙoƙari ka samu wato fitsarin sanuwa, saniya dai wannan ta dabba, ka samu fitsarinta. Idan ka samu fitsarin sanuwa to sai ka zo ka ajiye shi, ka tace shi da kyau ka ajiye. Idan ka ajiye shi to kullum za a ɗaibi wato ludayi ɗaya na fitsarin sanuwar, sai a haɗa da ludayi ɗaya na nono mai tsani ko kuma fura mai tsani, sai a yi mix, sai a rika ba yaron yana sha. In Allah ya yarda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga cewa duka tasirin da wannan mamaɗin da ya sha yake yi a jikinsa yana busar da shi da yake yi, to za a ga yana fitsari shi, yana kasaye shi, yaro zai dawo da lafiya, Allah zai dawo masa da lafiyarsa kuma zai warke duburbur insha Allah. Domin ƙarin bayani ko wani ƙarin haske a iya tuntuɓar mu a hanyar WhatsApp number kamar haka 080 34 60 62 64. Sai mun ji ku insha Allah. Mun gode.